Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan masu saurare suna cikin ƙoshin lafiya. A yau za mu kawo muku sabon shiri ɗin na littafin ɗinmu mai taken Dukkan Miji. Hausa Love Story ce, wanda insha Allahu za mu na kawo muku shi episode by episode, ɗaya bayan ɗaya har zuwa ƙarshen ta. Abin da muke buƙata a nan shine a taimaka a danna subscribe, a danna alamun ƙararrawa da zarar mun ɗora next episode sai a samu. Episode 1 tana nan kamar haka. 'Yan mata ne guda uku a ɗakin. Da ganinsu ba za su wuce shekara 20 ba. Dukkansu hankalinsu na nan kan wayoyinsu suna karatu. Kowace cikinsu ta shagala da karatun da take. Tsit ɗakin yayi sai ƙaran fanka da ke juyi kake ji. Ɗaya daga cikinsu wadda take rungume da filo ta ɗago fiskarta tana dariya ta ce, "Zubi, yau ma na riga ku karantawa." Kai Nafi, yanzu har kin karanta post ɗin yau? Read mode ɗaya har guda 7 fa ta yi. Nafi ta ci gaba da latsa wayarta tana faɗin, "Dan ma a hakan ban yi sauri ba. Bari na duba group ko an turo da labarin Jasim na yau. Dan idan har ba a yi posting yau ba, da ƙyar na iya bacci." La Nafi, kiga an turo a group ɗin nan. Wai marubuciyar Jasim za ta fara exams? Wai sai nan da 3 weeks za a ci gaba da posting? Nafi ta zaro ido da sauri ta ce, "Please Harira, ki ce wasa kike min." "Shikenan, kar ki yarda. Amma ki shiga cikin group ɗin mata masu aji. Za ki ga sanarwan. Kin san dai marubuciyar tana group ɗin ko?" Da sauri Nafi ta fara scrolling har ta zo group ɗin. Ta shiga tana bin chat ɗin a hankali. Comments ɗin da ta ci karo da su ya tabbatar mata da maganan Harira. Ta sa hannunta a ƙirji. Na shiga uku. Yanzu Jasim har sai nan da 3 weeks? Gaskiya ta taimaka. Tana mana typing ko da a weekend ne. Kai, ko read mode ɗaya ne ta yi. Zubi ta harare ta. Akan littafi Nafisa har da wani kin shiga uku? Allah ya sawwaƙa miki gaskiya. Ta ajiye wayarta ta nuna kanta. Kin ganni nan ko wata 3 ne ta yi bai dame ni ba. Zan ci gaba da karanta wasu labaran kafin ta dawo. Ga labarai nan birjik sai ka zaɓa ka dirje kafin ka karanta. Nafisa ta ce, "Ba za ki gane ba Zubi. Ina son labarin Jasim. Ba ki ga yadda nake ƙiyasta kamanninsa ba a zuciyata? Tsayin shi, dirin shi, sexy eyes ɗin shi, sexy voice ɗin shi, pink lips ɗin shi, 6 abs ɗin shi, gashin shi, kai komai nashi is so perfect." Harira da Zubi suka zuba mata ido suna kallon yadda take yi. Tana magana tana lumshe ido. Bari ma ku ga na nemo hoton da zai dace da Jasim. Ta shiga gallery ɗin wayarta tana duba hotunan maza da ke cikin wayar, wanda yawancinsu Bollywood da Hollywood celebrities ne. Ta ƙura ma wani hoto ido ta ce, "Ba dan an sha amfani da hoton Umar Bukar Algala ba a matsayin character, da shi zan sa don ya dace da kamannin Jasim." Harira ta ce, "Ke kika sani uwar son ƙinibibi. Ki bar kowa ya ƙiyasta kyawun Jasim a ran shi mana. What's the need for sai kin haɗa hoton wani a matsayin Jasim?" Nafi ta ture ta gefe. "Ke wallahi kin iya gwale mutum. Matsa daga nan tunda ke gaba kike da Jasim." Ta matsa kusa da Zubi ta ce, "Dan Allah Zubi, na sa hoton Siddharth?" "An sha haɗa hoton Siddharth a matsayin character, ki canza wani." In ji Zubi.
Nafi ta ci gaba da duba hotunan wayar. Can ta ce, Zubi, duba hotunan nan guda biyu. Na sa Ranbir Kapoor ko kuma na sa John Abraham? Zubi ta kalli hotunan ta ce, ki sa Ranbir. Amma Zubi duk da Ranbir ya fi kyan fiska, amma John ya fi shi kyan diri. Kin ga yadda 6 abs ɗinsa ya fito a nan. Kuma sai ta haɗe maganar da za ta furta. Sai Zubi ta kubula. Nafisa, ki sa duk wanda ke ga dama don Allah. Haba, tun ɗazun maganar Jasim kike, na biye miki ko ƙarasa karanta post ɗin farin sani na yau ban yi ba. Ke ga shi tun ɗazu kika gama. Nafisa ta ce, haka da hannunta, ta pointing musu hands a fiskansu. Za ku gani. Ta ci gaba da duba hotunan kusan minti 10 tana abu ɗaya. Can ta yi ihu, irin kwallo ya biya kuɗin sabulun nan kenan. Ta ce, yes! Zubi duba ki gani. Ta nuna mata hoton da ke jikin screen ɗinta. Ya shiga ga da ina wannan hoton ya yi kama a labarin Jasim. Zubi ta kalli hoton na few seconds ta ce, wow, gaskiya ya yi kama da wajen da Jasim ya rike Mahira a wajen fatin su na Kamal. Nafi ta ƙara da cewa, kuma kin ga Jasim wankan farin kaya ya yi ranar. Kuma kin ga Virat Kohli ma a nan farin kaya ya sa. Kenan Virat Kohli wanda ke screen ɗin wayanta take nuna mata. Shi ma ai farin kaya ya sa a nan. Kowa ya gani ya san Virat Kohli ne da matarsa Anushka Sharma. So why fooling people? Harira ta faɗi tana tsaki. Dama Harira tun fari can an ɗan kwaɓe da ita idan ba a manta ba. Bari ki ga in tura groups, za ki ga yadda mutane za su reacting wa hoton nan. Za su na cewa Jasim da Mahira. Ta fara turawa tana yi tana murmushi. Harira ta takali Zubi da hannu ta kyafta mata ido. Za a ɗan yi takala kenan a nan. Sai Harira ta ce, na ce ba, Nafi, ni kan da hotonki da na Hudu kika haɗa a matsayin Jasim da Mahira, ina ga da zai fi dacewa. Ko kuwa? Haba, Nafisa ta cika har wuya rai ya ɓaci ta kumbura. Ta ɗauki filo ta buga mata. Kutumar can, Harira, kin rena ni Allah. Kin ƙasƙantar da Jasim wallahi. Ki rasa da wanda za ki haɗa Jasim sai Hudu. Ba Hudu ba, Mudu ne. Ta yi tsaki. Ta ci gaba da abin da take yi. Zubi da Harira me kuma za su yi banda dariya. Suka kalla juna. Sai suka fashe da dariya. Harira har da birgima a kan gado. Shigowar Sa'id ganin Nafisa ya katse musu dariya. Ya ce, anti, wai ki je, in ji yaya Hudu yana waje, wai sauri yake yi. Ya faɗi yana fita daga ɗakin. A guje. Harira, haba, Harira da Zubi aka kalli juna. Sai aka sake ƙirƙire da dariya, aka fashe da dariya har da tafawa. So anan za mu kawo ƙarshen episode 1 ɗinmu. In Allah ya yarda za mu ƙara kawo muku next episode nan da kwana 2. In Allah ya yarda za mu kawo muku. Kar a manta a danna subscribe, a danna alamun ƙararrawa da zarar mun ɗaura next episode za a turo muku da shi. Mun gode.